Wannan mata dai da kuke gani mijinta ne ya mata dukan kawuƙa inda isa bulaliya izane mata jikinta inda har ta kai da likitoci sun yi mata treatment. Ko me yasa mijin nata ya mata irin wannan duka na kawo wuƙa? Sai ku biyo mu don jin yadda ta kasance. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku danna mana subscribe da like da share. Hausawa kan ce idan ɓera da sata to daddawa ma da wari. Ita dai wannan mata bayan ta haɗo ta tare da mijin nata sun yi rigimar da suka yi, shine ta bi shi cikin jama'a, ma'ana cikin abokanansa, inda ta gaya masa kalamai marasa daɗi. Daga cikin kalaman da ta gaya masa akwai irin kalmar da ake kira wawa ko daƙiƙi da dai kalmomi marasa daɗi irin waɗannan. Wannan dalilin ne isa ya harzika ya mata irin wannan duka da kuke gani a jikinta. To ko mai hukumomi ke cewa akan wannan? Ita dai wannan mata an kafe wannan labarin ne a shafi na Facebook, inda ake cewa ko mata ko wannan kalmar na iya kaiwa ga aiwa mutum wannan dukan. Shawara ce gare ku mutane. Danna mana subscribe, like, share, Arewa Light. Mun gode.